song producer. He traded the hardest producer. Aye, yare, nana yeso makwarangun karfi. So ya wuce yanda akai daukar wuka mai kaifi kin gaki dan tsaya soyayya tawa dake tin girma so babure kare dake saman zuciya ta girma labari ne yanzu nake yi sai dake mai girma ce kina nan a zuciya ta ban sani ba ni ma ai yare yana naye kin ji takin kauna ni sai yake ke kuma lalle sai dai ba wani gani ke ma ba wata gaki amma na ta soyayya ta kansa kai ya dau jinya ta sanya zuciyarta in zariya karatun na ta ne nabiya aso ba adule na gane wannan karatu shi sosai a sannu mai yan sani zai fahimtu ya kansa abuntu akanan ya sanya azabtu na tambaya ne wai ya ake gane soyayya an ce makwarati ga karfe tana zara karfi an ce makwarati ga tsoro tana ba da soyayya ke ba sirriya sirriya ah sirriya ina janje gidan goro goro ya bani tuwon dosa ban karba ba ina tsoro tsoran me tsoran wani abu jan baki sare moto tangai dan baraje da wake go hannu mu je mu wace ranar yakin soyayya zuma ce nske ka zuma ce lalle soyayya zuma ce lalle